أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة Assalamu alaikum jama'a barkamu da walhaka ni naku Imran Hashiru Dikeni da muka kawo muku shirin as-sahwa yau jama'a Allah ya yarda kamar yanda muka saba muke maganganu game da abubuwan da ke damu mu ko kake kalubalantar mu cikin kasar mu Ghana batun masallataya wasu wani lokaci da ya shude mu yin bagana daban-daban game da masallataya da suke yanda muke duban su cikin kasar mu Ghana har yazo kai kan wasu na gani kaman masallataiya mu sun yawa kware wasu ma na ganin kaman irin yanda muke da masallataiya da yawa cikin Ghana inda muna amfani da shi wurin school ko kuwa wurin hospitals ya muna amfani sosai sosai saboda wannan muka kawo yau muna da babban mutum cikin kasar mu Ghana ga dai kokari game da masallataiya amma cikin masallataiya yau mun cire babban masallaci da ya zamo kaman Central Mosque in Ghana ko kuwa ce National Mosque ko da yake ba kare gina wannan masallaci ba maganganu dewa ya ake yi game da wannan masallaci ainihin abin wasu ce masallaci mutanen teki su ne wanda suke gina muna masallaci wasu ka ce mutanen Ghana kuma su suka fara gina masallaci maganganu dewa ake yi game da wannan masallaci inda aka kai yau cikin ginin masallacin nan Allah ya yarda cikin sati da ya shude mun je mun duba irin aikin da aka yi kusan 60 da cikin 100 an gama aikin Allah ya yarda masu ginin masallacin sun ce sabon shekara kamin a shiga Ramadana an kare wannan Central Mosque nan da ya zama na Ghana wannan ake ginawa daga Accra inda ake ce ma Kawukudi ko kuwa Kanda idan ka kai wurin ka gana gina wani babban masallaci Allah ya yarda na je wurin saboda shi mun gwada muku inda aikin ya kai yanda ake yin wannan masallaci suwa suke gina wannan masallaci suwa ke baya me yasa ya kamata Ghana ya samu ka wani abu kaman Central Mosque wayan ga maganganu da matankama da shi yau muke so mu duba tare da babban malamin nan ko kuwa babban mutum cikin Concern Muslims Association of Ghana shine chairman su kuma shi wannan mutum kuma shine secretary Council of Muslim Chiefs ko kuwa Council of Zongo Chiefs na Ghana baki da shine secretary su ina batun Alhaji Bili ne Alhaji barkamu da walhaka barka ka dai Alhaji sanda zuwa ya gaji Alhaji ya gari Ghana kuma mun gode Allah mun gode Allah Alhaji shekaran jiya nazo na duba aikin da kuke yi game da masallaci Allah ya saka muku da alkhairi yau mun kawo ku saboda mu tambaya mu duba ainihin aikin da ake yi game da masallaci me zuwa ka fara yin wannan aiki har wa yau kuma ina ka kai cikin wannan aiki kuma Allah ya da yaushe za ka gama wannan aiki farko dai dan fara da tambaya game da wannan masallacin nan ainihin kasan nan da ake gina wannan masallaci kai malamu ke son ka ba mu tarihin shi kadan masallacin kandan nan ya kai muka samu wannan kasa musulmai Ghana Auzubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim to ina ga da mutanen Ghana dai baki da musamman musulman Ghana masallaci farko dai ka ce ne ne secretary saraka ne ni assistant secretary cikin council kuma gaskiya chairman dai na concern ni chairman concern
kuma batun masallaci da kan gudanar da haka ya ka samu filin masallacin ya fito kan lokacin da an ka fasa shi sufin masallacin mu daga Accra Central inda ake kira Rollins Park Mokolla da aka fasa daga baya shi government suka gan kamar musulmai sun damu shi suka ce to sun mai muna da wani kasa sawah gina shine aka ba mu shi filin kandanga na kawo kudi lokacin zamanin former president Jerry John Rawlings lokacin regional minister shi mai gizo shi sai document aka bayar da kasan nan cikin 1995 around February I think 14 February 1995 aka ba da wannan kasa aka ba mu wannan kasa maimako masallacin mu zaka bata shi ko kuwa ka kare daga Rawlings Park shi aka ba mu kasa around 1995 to tun 1995 har yau ana cikin gini ko kuwa mai sa tun 1995 har wa yau ba mu ya mu yi ginin masallacin mu abin da sa muke tambayan ku ne manyan concern muslim saboda concern muslim mun ji batun ku daban mai sa tun 1995 har yau ba mu kare ginin wannan masallaci ba haka nan ne an soma da su yayin ne mu da ubanni mu su suka soma ginawa lokacin to she zamana kun taimako bai zuwa Saudiya sun bada sun ce sun tamaka suka yi gogorin nasu ba su yi ba suka bari Libya kuma sun bada wani abu kana ana yi da mutanen garin kuma tajiwa suna bayarwa kamar mutane kamar Alhaji Adamu Global College Adamu Idris shi ma tamaka da Iron Ross musamman Alhaji Yusuf Ibrahim Dar es Salaam shi ma yana bada kasa kowane lokaci akwai mutane da yawa masu tamaka su Sheikh Mustafa Duka ana tamaka committee kuma suna gogorin nasu suka yi suka kawo rishe zamana tamakon bai zuwa inda suke so sai suka dakatar da aiki kadan to da suka dakatar da aikin sai youth kuma muka gan kaman aikin ga aka bar shi haka nan bai yi ba domin ma ya zama bola ma gaba da yana zuba shara komai da komai mai masu za container su wurin duka wurin ya bata muka zo muka nemi anya muka gyara wurin muka nemi muka fence muka soma aiki kadan muna bi mutane mu da taimako ana fisa bila kai wanda su kupo maka kai wani dan su other regions duka amma kudin bai zuwa inda ake so aka bude account kudin account yana nan ku sai aka bude don chief imam national chief imam a Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharbutu shine principal signature account da shi da Alhaji Gado Muhammad da sauran su to so akwai committee kuma da suke zama a duba mai da sai shayi takarda invoice da komai a sign engineer duba kayan aiki da za a yi kenan sha sign a yi voucher a yi check accountant is on a check sha kai mu wanda da su sign a cire kudi a je a yi aiki wato tun cikin 1995 nan muna toto ne fi sabilillahi muke yi kadan saboda mu gina wannan masallaci jama'a kunya ku turo muna tasa-tasan ku kan 0546560558 kunya ku taimake mu cikin wanga fira ko kuwa kowane tambaya da kake da shi game da wannan masallaci kaya ka tambi mala Allah ya yarda kuma kamar yadda muka ce mun je wuri mun duba aikin da aka yi duka idan mun komo break kamin mu bude phone lines mun gwada muku ainihin abin da muka je muka gani daga can malam ka ce kamar muna fi sabilillahi ne tun 1995 na muke fi sabilillahi she ka kira sunan manyan mutane kuma da su mu suke kawo kokarin su da yanda za ya gina wannan masallaci isa wannan fi sabilillahi nan da manyan kudi da mutanen ke bayar duka aiki wani nayi kai cikin aikin dai inda kai lokacin an yi foundation dai an gama don babban masallaci ne an yi foundation aka yi pillars yanzu an so madorawa sannan yan taki su suka gani gagani an so madorawa wato ai kokarin mu duka shine foundation da pillars da aka yi da kuma youth suka zo aka fence kuma youth suka yi most of the pillars da youth suka yi da dora wanda aka start block work okay kamin ka kai kan mutanen taki da suka karbi aikin nan mu musulmai gana mu yi har foundation kenan inda mu muka yi kenan sannan youth kuma youth na kake nufi youth suke yin da kudin su ko dai fi sabilillahi tamako na ake amma akwai wannan su members cikin youth kuma suna da annu da shuri suna tamako sosai mallam kamin ka je wannan mun ji kamar an ce mutane da yawa sun ce kamar su mafi yawan lokaci suna so su yi su da kansu yi a ba su hanya ma su gina masallatayyan amma sai ku kaman su concern wayan ga organization ba ku ba su hanya saboda wani lokaci mun ji wasu sun ce ku ba su hanya su kare su yi wannan masallacin nan
mai kai mu je mu yi mu karbi wani taimako wurin wani gari ko wani kamar wani abu kamar gaskiya ne wani abu kamar ya eh gaskiya mun je ji wadannan maganganu dai amma maganganu da suke yin nan ba mu gan wani aske cikin maganan ba kamar sun yasu yaki so shi ba mu gan kamar abin da damu sake musu aiki su ma su bar aikin bane ba mu gan aske sosai ciki ba kamar sun yasu aikin amma sai ba sake musu kenan ba okay sannan kuma she har tausaudiya su yi taimako sun yi taimako sun ce da su gina ne amma taimakon da suke bai kai ko ina ba sai taimakon kudi suke in kudi sai taimakon kudi suke aikowa nawa suke kawo daga saudiya suke fito da kudin eh ake fitowa kawo zamani ICQ kenan ku eh zamani MPPA an kawo kudi ana kawo kudi kamar nawa suke kan kawo kudi suka kawo ba wani kudi mai yawa bane ya kai $500,000 sam mai kai $100,000 eh let's say to that magnitude na mu ce da figan ne ban abin gaban kawo figan ba sannan libya kuma su yi taimako kuma an sa ciki ba wai wani ya abin gan kudin ba an samu da muka zo youtube muna ji maganganu so da muka zo da muka shiga muka gan kaman manya ba su taba kuma even da suka bar aikin ma akwai kudi cikin account ai saudi da suka zo wa ba tender wani su yi aikin su yi tabiya an ba chanisai chanisai sun kama aikin da kudin saudi ya bezo suka bar aikin yes sai chanisai suka bar aikin da suka bar aikin kuma she zamana aikin na kwance ba aiki ko libya fa amma lokacin manyan mu suka koma da su doki aiki su suna da kudi cikin accountants akwai kudi cikin account so da wannan kudi about 400 million ke cikin account 40,000 cedis kin eh that time eh that time she alaja da mu global gano ya cika 200 million or so aka biya yan chinese na off kudin saudiya ba su biya ba su ba sai aka biya su off aka karbi aikin Allahu akbar shine yutun suka zo suka doki aikin Allahu akbar yutun suka abin gabi manya ara kai wannan aka samu wannan kudi aka biya su yutun suka doki aikin aka fence wurin aka tsoma aiki libya fa eh libya kudin su lokacin saudiya nan ne wani ba wani kudi ba kudin libya da saudiya nan ba wani kudi bane da da ce libya ma sun kawo kusan kaman 500,000 kudi 200,000 kudin su ba mai kai na saudiya ba mai kai na saudiya ba na saudiya ma yafi abin ga isa da na libya da saudiya da mutanen Ghana shi muka yi foundation shi aka yi foundation masallacin kagan foundation is a huge abin ai mun gani daga baya babban foundation ne aka yi shi da pillars kuma da manyan pillars guda guda hudu ne wannan pillars nan ka san daga baya an sake design masallacin kadan don da sa babban dome ne eh da design da ban ne shi aka sake design dai kada shi aka ciccire pillars din aka sa gina cikin foundation aka sa sabon manyan pillars guda fudu da ke wurin okay which means da mu Ghana da Saudiya da Libya duka taimakon mu yayi foundation yayi foundation so which means foundation na is about $300,000 foundation na ya an yi amma da take su kozo kaga an ta tone ciki amma ba so fi sabidi lai don kuwa na so sadaka da jariya so ba so sadaka wani ya je banza so shi ko mi aka tone wurin nan da aka gina an sa back don sadaka kowa ya shiga ciki aikin Allahu akbar which means the take su kozo kaman an fara everything afresh it's like so far everything afresh don design garin su na model da mama fi sadaka da wani kowa ya sa da kasa da cement ba zuba da wani abu ba da aka gina foundation da aka shaka zuba komai ka ce su ba su ba fi sabi da layin wanda ya fita cikin aikin kuwa ya samu ladan shi to teki kuma na muka samu su yan teki to su suna zuwa garin gani suna da NGO garin ga Human Development Association International suna alajo bayan plant pool to su suke yawo suka gan abin na suka ce wani platform kuma ke gada pillars da aka ce a masallacin ne suka shiga ciki suka ce in tun ya an yi a ba su gina shi aka ce ko su masu tafiyan nan kawai eh shi suka magana wasu wani mutane gari da za su je su gina eh ban da su kuma teki group biyu suka zo daga teki wadda su gina shi aka duba wa dai ya gina